Haguna! Malam! Haguna! Malam! Assalamu alaikum. Don uban gari waɗannan fa ba ma ba kari ba ko ajin mun ke yi. Ina wani wannan? Lafiya da ku. Wallahi mun je bara. Ina wani din yake? Allah fa. Malam na manta da shi na ba mu dan Audu ya ci zai je amfani da shi ne ba shi. Ban je ka dauko. Ya kure. Nan iska. Sa kawo su addu'a. Mun yi baki mun jawa wani masha Allah masha Allah masha Allah masha Allah na asiri ba nuku da Haguna Haguna ka zo da ba ka zo ba Na malam? yawa dan je cikin nan dagun wanda ina da bacin nan in dai ka dan duba to za ga wadannan ke kawo mu Ina wani? ka ga ya ga so ne ba tsohon kayanka manyan baki na kudu abu kuma ba san me ya kawo ku ba Yau malam na zo ne akan wani batu na wurin aikinmu. Za a bada wani contract ne. bari zo wannan mutane na ji to ba da Allah kamar aka samu sun iskokai na mato sun lasun gyan ma ba ma sai ka aka saba sai a gida ba da Allah sun gya mu abin da za ku min bai da yawa dan ne 10,000 kawai za ku kawo a diban amma ku aikin ku dan aikin abubuwan manya-manya za su guda 10 to shi ne nan sai nan da kwana 2 zan gana kallon muku zan muku wani tokani a cikin leda ma zan ba ku Da me tura. ka kawo wani sabu ma ba da ta ba da ta kalla ba mu Inda aiki ne mu ba mu da matsala. ba da a manya-manyan kuɗi ne a to ba da ma kuma san yadda za a yi ai kuce bai da yake Sai yaushe kenan za mu. akwai kuɗi zan ba ta kuɗi Malam ai ba ka. kuce za ka ba ku dama shi mana ba da ta yau malam ma wani ɗan yunwa ma yake ɗan ci bismillahir rahmanir rahim mai ɗan duba ɗan kuɗin nan ma da aka bani wannan ya da ka ɗan sabu ba yau tana da malam Aguna Wannan! wannan yau muna kan kuɗi Malam ga kurin da ya ce a kama wannan. ba mi abin da kan amola ka kasuwa mu wani amara brown bin ya bisi Da malam. sai wani irin nawomi ne na kasan masu manya Mana akwai ganda. Ina sai da ganda, ina sai da gomo. masha Allah Ina sai da randa ba. ka sai wani irin kayan cikin nan mai zaga na randa bot ko me ne ake Sai na gane shi, shi ne ke ma. irin shi guda 3 sai kan guf kunnin don ba ba ta ba yau ina azumi za ka yi azumi da ubanka azumi za ka yi ba ka azumi ba ka yi ba sai ka ka ga wanda buɗe kai wuce kawai yau Allah mun yi baki da suka dawo Malam ba wani maganan manyan bai. Malam ba maganan manyan bai. ban azumi don ku ba wa kira ba azumi ne Wani azumi. Mu da muka hana cikin mu muka baka. azumi ka nake kauci Kuɗi muka baka. kauci Malam ga wani nan. ni Wai da kuɗin mu wai. Malam da na so ma da ba wai ba kan bo wani kai ka cinye je ka cinye dama ni nan Malam ki. azumi nake yi Malam ke ci wannan? A'a, wale gaskiya akan min an ba kai. malam ne ba wai mai da ce ba Allah wannan ake kamar wannan Ka saki mu wala. Gaskiya malam kawai wawan wallahi. Na ga zuwa wannan malaman ya wuce ba ta aguna na ce ba ni ba da Malam wallahi
kai na asibiti wallahi ciki na ji kamar wallahi malam ciki na ji wanda ka ci waina na ci malam wani waina na ci mana wainan da na je na ce ma malam haba malam wato ainihin ku shugurbi da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin